ku yi liking, sannan ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A nan ne YouTube za ta samu damar sanar da ku idan mun ɗora sabon shiri. Mun gode. No. Wallahi ya ƙoshe nake na cika ciki na daram. Ka ƙoshe. Wallahi ya ciki na cike ka daram. Cike. Ga yana wata na uku mun ci abinci ba. Wallahi kana aikin bido. Wallahi na cikin cikin mayoyin nan ba samu komi ba. Ilahi nan yau. Mayan ganin gwanin yau. Awo. Kuma gaba ɗaya ka zo gidan su Na zo ba samu komi ba. Ban ci abinci ba. Ilahi nan yau. To ni ne da ka gane gidan Bashir Gorau da sai da baka naira 50,000. Da mukullin Royal Bullet. Wallahi. To ni wallahi ba san shi ba. Baka san shi ba. Wallahi ba san. Ka ga da bar wada ba cikin azumi. Ya rabu buwan suga. Magi, Mesata, Mr. Chief, Reko, wai ƴan karkashin soma, dawa, masara, gero, babu abin da bai roba cikin azumi. Ya raba mutane abu bila adadin wa'anda sun haƙa da su yanzu ma haka takara zikitowa, takara wallahi, takara. Dan majalisa ya kaso ka takwara yau kuma ka sa Allah dai ka hana hici. Fari mai fara adda in ka yana hada Bashir Gorau. Amma kai ka ce ka sani ba. Yanzu ni haka da ina son bukata ta biya wallahi can nake. Gabas nake, gabas madaukan lada Bashir Gorau. Fara mai fara adda kai ji yaro. Na rike Allah ta shi mutai gwada bai. Kau mutai. Gida ne ma in ka san sai na gwada ma. Kau mutai. Gida ne sai na gwada bai. Dan Allah ya so. Ka kuma ni. Wallahi gidan Bashir Gorau mun kai. Inda ba Allah na Bashir Gorau na rike da Allah wannan na arziki na. Na arziki na. Na rike da Allah. Kai na arziki na. Ba ta hawa wuce. Wanda aka ce ba academy. Na rike da Allah ya sa ni ita sannan in gwada mata Arabic da ta boko. Ko bi suna. Yanzu yana nan gida ko? Yanzu ne an ce Na yi Abuja. Wallahi ban mai taba sai mun zo gida ne mu. Allah ya yanzu ina da kyau. Jira ba sai ka tambaye ba ko daga nawa ka tahe na san ta Bashir Gorau ta. Ya sani ke. Bari ni har aka ya dan gwarzo. Dai namu da ka ta Namu duka ba namu. Allah shi ba mu shi. Ai baka san wani abu ba. Wato ya mini alƙawalin waya. Cikin bai taho ya kame ita ba ya sa an ka kame ita tun da Abuja. Ita aka ce ma iPhone X. Allah ya mu 250. Allah ya kare ni zuwa kamar da kiro Allah. A'a wallahi wallahi ya Abuja. Ni ba kai da A'a ku saurara. Duk za ku ban number ku in faɗa mai in ya taho. To yayi yanzu yana shinde ta. Yana Abuja. Yana Abuja. Gaskiya ya hawo ta nan ta hagan jiro ba mai tashi sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babba. Sai yayi wallahi. Jan gwarzo jan. Wallahi ba kiyata sai su mutu. Ya riga ya gaba wallahi. Sai ka so. Wallahi sai mun zabai. Allah dai kana shi wallahi. Sai mun dan goro. Ni yanzu ma goro ya kai. Dan goro. Ku yi liking, sannan ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. A nan ne YouTube za ta samu damar sanar da ku idan mun ɗora sabon shiri. Mun gode.